A mado kwana biyu. Lafiya ne wallahi. An sha gari. Wallahi talla. Ai dama na ga ma tun da na ce ma zan zo. Ka san zan zo. Ai na shi alƙawarin naka irin wanda ka saba ni ban taɓa tunanin za ka zo ba. A ina ai na daina. To ya gida. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ana hama da gugar. Ca. Mado akwai wani sabon mahaukaci da ya fitine mu a wannan unguwa tamu. Sare-sare yake kamar me? Ya sari dan gidan Mariya. Izo ya sari dan gidan Rabi'u. Suna yanzu haka suna garin asibiti kwanci. Shi mahaukacin? To ya muka iya da shi. Ƙarya ne wallahi. Na sha tabara na sha yasin na sha rigakafin alatsi ne. Allah ba wani mahaukaci da ya isa ya zo ya ta min da kura wallahi. Ba wani mahaukaci da nake guje wallahi. Ni wallahi ka bata min rai ma wallahi. What? Ka ga shashasha ina na kuma. A wakina. Kai wallahi shashasha ne wallahi. Chae, there is God. Chae. What? Tahin nona. Ƙarya ne wallahi. Na sha tabara na sha yasin. Na sha rigakafin alatsi ne wallahi. Ƙarya kake wallahi tallahi. Ni har akwai wani mahaukaci da isa ya zo ya ta min da kura. What? Chae, there is God. Ka tayi nauna.